Waɗanne matakai kuke ɗauka domin ganin cewa a fasinjojinku da motocin da suke kawo fasinja daga wajen kuros riba kuke ɗauka domin kare jama'a daga yaduwar cuta ta corona? To mu da nan da gaskiya muna sayan abun hannu da kuma abun gudun yanayin zafin jiki da kuma abun share hannu da kuma abun sawa a fuska. Muna bayar da fasinjoji kai cewa wannan cuta bai son yawan gasawa, bai son haɗuwa juna. Idan mutum zai yi tari da gefe, mutum zai yi atishawa da je wani wuri da yawan magana da juna ba zama dole ba, kawai a bashi. Ke shiga mota a wannan kamfanin naka? Ko kun gamsu da matakan da fasinjoji sun gamsu da matakan da kuke ɗauka domin kare yaduwar wannan cutar mura wato corona? Allah ya kare mu tun da ba da samu wani wani complain ba. Alhaji Muhammadu Lawan, kana ɗaya daga cikin fasojojin da suke zirga-zirga a wannan kamfani. Shin ko ka gamsu da irin matakan da aka bayyana cewa ana ɗauka domin hana yaɗuwar wannan larura ta corona? Salamu alaikum. Wata gaskiya ni dai ban yarda da wannan cewa ana ɗauka ba, saboda mu nan dai gaba ɗaya Allah ya tsare mu, babu wani wanda muka taɓa samu yana da wannan cuta, kuma muna iyakacin bakin ƙoƙarin mu kullum, kuma kafin mu tashi da mun tashi muna roƙon Allah ya kare mu da sauran jama'an ma da wannan abu ya same su, ma Allah ya yi musu. Watan dai duk matakai da shawaran da aka bayar da yake ɗauka ka gamsu da su? Din na gamsu da su. Waɗanne matakai kuke ɗauka domin ganin cewa a fasinjojinku da motocin da suke kawo fasinja daga wajen kuros riba kuke ɗauka domin kare jama'a daga yaduwar cuta ta corona? To mu da nan da gaskiya muna sayan abun hannu da kuma abun gudun yanayin zafin jiki da kuma abun share hannu da kuma abun sawa a fuska. Muna bayar da fasinjoji kai cewa wannan cuta bai son yawan gasawa, bai son haɗuwa juna. Idan mutum zai yi tari da gefe, mutum zai yi atishawa da je wani wuri da yawan magana da juna ba zama dole ba, kawai a bashi.